Ba kai bane a ina? Ba ni bane. Zauna to. Babu wata ledan ni ma ka ban dan yi kodin mu haka? Karasa da wannan. Menene a ciki? Kame da wannan. To, Bari mu busa wata. to. What? Hey! Baba, Ayani. bari in dan leƙa gidan nan gaba ɗaya yanzu ba sauki. Oye da hira yana zai. Ya ji ba. Ah, kai, baba ne. Ya ne wardu baba. Nan me kake jira nan ne? Na zo wurin wata cika ne wallahi. Menene sunanta? Sunanta Binta ana gayawa. Ettawa? Ettawa. Wardu baba. Wardu baba. Ran ba ka kudin sadaki zo. Me na